Idan dai yau ne farkon zuwanka, ka tabbata ka yi subscribe kuma ka tura 'yan uwa a domin kowa ya Bara'u bin Malik idan aka zo yaki anan ake gane waye bara. Sai na Umar ya ce la tu'ammiruhu ala jayshin, kar ku yadda ku bawa Bara'u bin Malik shugaban wata rindina ku ce shine shugaba, kar ku yi haka. inji sai na Umar ya ce fa innahu muhlakatun min al-mahalik, ya ce domin shi gidauniya ce ta halaka. Shi yanda Allah ya shi shine idan ana yaƙi a fagen daga, shi Bara'u bin Malik yanda yake yaƙinsa shine sai ya duba ina ne inda mutuwa take bala'i, ina ne inda jaruman mushrikai suka yi sansani suka kewaye, sai ya tara sahabbai ya ce ina wanda ya amsa namiji to ya biyo ni mu je mu dira a can gurin mu mutu kan mu dawo. Idan aka taho da shi da sahabbai aka danno za a shiga rindina, yana sara hagu da dama yana suka, shi ya fa a gaba, wa'annan sahabban da suka ma alkawari suna baya, zai dinga tsaga rindinar yana shiga. Wa'annan sahabban in suka ji bala'in yaƙi sai su koma da baya, amma sai ya juyo ya sabu baiti ya ce ba haka aka san maza ba, mutuwa yau ko gobe ce, sai na kai ƙarshe, ba zai taɓa yau baya ba sai ya tsarga wannan rindinar ya je ƙarshe, sannan idan ya tashi ta wannan hanyar zai sake dawowa. Sai na Umar ya ce shi sha'awar mutuwa yake, kar ku bi shi. Ka duba jarumta irin ta sai da Umar ya ce in kuka ba shi rindina kawai tura ta zai a mutu ko a rai, ba zai duba fikihun a ɗan rage ko gobe ko ji ba, a'a shi kawai musulunci ya tabbata a mutu. Da haka yake da wani babban abun mamaki a ranar yakin Yamama, yakin Musailamatul Kazzab. Musailama da ya gudu ya shiga gidan gonarsa, ya yi wata katuwar katanga, ya yi wata katuwar kofa da ya sa mata kubobi masu tarin yawa. Musulmai sun rasa yadda za su, suna da bakin cikin zuciya, a bakin cikinsu shine Musailama yana da awarwar shi ma annabi ne, kuma yau ga rana ta yi za a kashe Musailama, amma ya shiga ya kulle, ya ajiye dakaru a cikin gonar dubunnai. Bara'uransa ya ɓaci, ya zo ya tara sahabbai, ya tsaya a gabansu ya ce ku tsaya, ya ce zan hau kan wannan garkuwar, ku saka rum mashinanku a ƙarƙashinta, ku yi majojawa da ni, ku wulla ni cikin gidan gonar ni kadai. Ya ce zan buɗe muku ƙofa ku zo ku shigo ku kashe su. Haka ya zo da gudu akan wannan turs ɗin, aka saɓe shi da mashina, aka wulla shi ya kama katangar ya dira. Malaman tarihi sun ce ya tarar da sama da mutum 70,000 a jikin katangar shi kadai, amma aka yake sararsu suna suka sai da suka mai suka wajen 100,000, suka 70 a ɗanye a wannan hannun kwaya ɗaya, hannun har sai da ya shanye saboda zubar jini. Amma a haka yana yaƙar su, yana kashe su da wannan shanyayyen hannu, sai da ya zara duk sakatar da take get ɗin ya buɗe ya faɗo, sahabbai suka kabbara suka shiga cikin gidan gonar. Wannan su ne jarumai, wa'yancan 'yan mata ne, ku gane, wa'yannan su ne jaruman musulunci, kuma asar ne ingantacce. Wannan shine Bara'u bin Malik. Lokacin da aka zo wannan yaƙi na Yamama, sai Khalid bin Walid ya ce masa kai Bara, an zo ga yaƙi za a yi, kaga yadda mutane zukatansu suka raurawa, ka tashi kai musu wata huduba da za su fahimci me addini yake ciki. Nan take sai Bara'u bin Malik ya miƙe ya ce ya ahlal Madina, ya ku mutanen Madina, la madinata lakum ba'da yau, da yau daga yau ku ƙara jin kuna da Madina, kun gama da Madina, aljanna kuke da ita. La madinata lakum al-yawm, kowa ya cire Madina. Ya zo a wata ruwaya ya ce kuma kar ku dinga jin kuna da iyali, ku manta ku kanku kuna da kanku. Haji bayanin yan maza, ku manta ku kanku kuna da kanku, ku manta kuna da iyali, ku manta kuna da gari da ake cewa Madina. La madinata lakum ba'da al-yawm, innama huwa Allah wal janna, wanda kuke da shi shine Allah da gidan aljanna. Nan take musu allurar da aka je aka karya Musailama, aka yanko kansa, musulunci ya yi nasara. To kaga da yanda da irin waɗannan 'yan mazan musulunci ya yi nasara. Ga Amr bin Jamuh, shi Amr bin Jamuh gurgu ne, kacangan ne, kafarsa ɗaya sosai ta bayyana.